Alaikum. Amma alaikum salam. Ka kalli masu kallo sannan ka canki tambayoyin da ke a hannuna wadda duka ansa za ka buɗa ne abin da ke ciki. Idan ka ansa ka ci makin da ake so. Akwai wadda take da garaɓasa naira 2000 a jikinta. In ka dace da ita ka ansa daidai zan baka naira 2000 yanzu insha Allah. To lafiya da wurin ne ba. To sai ka duba a cikin hannuna sai ka ɗauka. Me aka rubuta a jiki? Ya ɗauki wacce take da kyautar naira 2000 a jikinta. Idan ya ansa daidai yaushe ne aka haifi, yaushe ne sarkin Katsina Kabir Usman ya rasu, ya faɗi rana da lokaci da kuma shekara. Wannan tambaya ta yi wahala a Ya ta yi wahala, kai haka can ko abinka da kanka. Ba za ka iya ba? Ba da kyasa dai mu gani. To kesa ɗin mu gani. Salamu alaikum. Aminu alaikum salamatullah. To salamu alaikum. A cikin tambayoyin da suka rage guda uku za ka zaɓi guda ɗaya. Sai ka faɗa mana ansarta. Insha Allah. Ka shirya? In Allah ya yarda. To bismillah. To ka buɗa ko? To. Kaga abin da aka rubuta? Wace rana aka haifi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari? Za ka hiɗi mu ranar, ka hiɗi wata, ka hiɗi kuma shekarai. Ka yi dariya. To. Janar Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasar Najeriya ba. 1968. Aka haife shi? Insha Allah. To ka faɗi shekara, muna sauraron ka haɗi mana wata da rana sai mu duba mu ga gaskiya abin da ka faɗa. Wata kuma da rana insha Allah. Akwai tambayoyi da suka rage guda biyu a hannuna wanda za ka ɗauka sannan ka buɗa sai mu ga wace tambaya ce ka ɗauko. To. Ka shirya? Na shirya. To zaɓi guda ɗaya da anan ciki. To tambayar ka abin da take cewa shine kilomita nawa ne tsakanin Kano da Katsina? Kilomita kawai za ka hiɗi, ka ci tambayanka. Kilomita 47. Kano da Katsina 47? 47. 47 kawai? 47. Ba za ka canza ba? 47. To falilla alhamdu. Yawwa, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. To Malam Sadiq, ka kalli masu kallo sannan ka ida an samu da wannan tambayi. To Allah ya sa zan iya. Ka shirya? Na shirya insha Allah. To gata. To abinda tambayar ka take cewa shine wace rana aka kafa Katsina? Wace rana ce aka ba mu Katsina jiha? In ka faɗa mana ranar sai ka hidi watan sannan ka hidi shekarai. To an kafa Katsina ranar Asabar. Ran Asabar? A cikin Nawa ga wata? cikin September. September? 1997. 1997? 1997. Aka kafa ta? Ko dai shekaran haihuwar ka ne ka hidi? Na ga yau kake birthday. Gaskiya ne amma an kafa Katsina 1997. 1997? Ranar Asabar. To shikenan bari mu duba mu gani.